wabarakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Kamal Baba, ina tare da Noren Zango. Kamar yadda kuka sani, muna mai gabatar muku da YouTube channel din Noren Zango TV. Wato ku biyo mu, ku sha kallon laki, ku sha nishadi kala-kala. Sannan kuma za mu sakar muku wannan wakan mai suna Zanabiye miki. Zanabiye miki, in Allah ya da, a YouTube channel na Noren Zango TV. Nan ba dadewa ba, in Allah ya da, za mu sakar muku shi. Saboda haka ku biyo mu, ku sha kallo, in Allah ya da. Kada ki sake ko kada ka sake, a baki labari. Zanabiye miki. Zanabiye miki. Yana nan zuwa.